Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje ga yanda za mu yi generating ɗin wallet akan Pi browser kenan. So da farko muka shiga kan Pi browser ɗinmu wanda muna iya ganin ta a nan. Wannan ita ce Pi browser. In muka shiga ciki, a misali mun danna ta buɗe. Amma wani lokacin za ga in ka danna ba automatically kamar yadda ta buɗe da sauri za ta buɗe ba, saboda ni dama already ina ciki na yi minimizing ne. So sai za ta kawo ka nan gurin shine kan dashboard. Wannan abubuwan, amma dai abin lura a nan shine inda za mu shiga tunda wallet za mu yi generating afwan, tunda wallet za mu yi generating sai mu shiga wannan na tsakiyan gashi a wallet Pi inda suka rubuta wallet Pi ɗin nan. To sai mu danna, to da zarar ya shiga, tunda ni kasancewar dama can na riga na yi generating ɗinta, shi isa suka kawo mun nan gurin. Wannan abin mu lura, nan fa ba wai shine passphrase ɗin ba, misali suke ba mu yanda za mu yi arranging na passphrase ɗin namu. Gashi kamar yadda muka gani sun rubuta example EG, gashi a nan gurin sun rubuta EG, suke cewa Alpha Bravo. Wannan yanda suke baka misali yanda za ka yi arranging ɗin komai da komai ne. Shine idan rubuta su kai a takarda, to a nan ne za ka ɗauko ɗaya bayan ɗaya kana rubuta Alpha space Bravo space Charlie space, haka dai za ka tsara su har guda 24 ga su nan. So in muka lura za mu ga guda 24 ne wannan passphrase ɗin. So kasancewar let's say a ce idan unfortunately ko wayar ba ta tare da mutum ko kuma ya manta passphrase ɗin, so abu mai sauƙi da za mu yi shine za mu iya saukowa ƙasa sai mu yi generating ɗin ta. Gashi nan suna tambayar ka lost your passphrase, you can reset wallet. So gashi nan sai mu danna nan gurin daga ƙasan nan gurin ɗin nan shi za mu danna. Muna danna shi kamar yanda wanda bai taɓa yin generating ɗin wallet ba, yana shiga kan wallet ɗin nan za su nuna mai nan gurin, kai ma haka za su nuna ma nan ɗin nan. Dama ko yanzu za ka buɗe ta ba ka taɓa buɗe ta ba, ko kuma kana so ka yi abin nan ka ƙara yin generating wata, dama nan ne za su kawo mutum. So abin lura a nan gurin shine sai mu kula nan gurin da za ka yi generating ɗin wallet ɗin, suna ma gargaɗin cewa do not press back button until you finish the whole process. Kar sake ka danna back button, bi ma'ana irin ka danna baya har sai ka gama ƙirƙiran wallet ɗin, bi ma'ana ka gama generating ɗinta. So muna danna daidai nan gurin, alal misali gashi daidai gurin inda suka rubuta generate wallet ɗin nan. Muna dannawa za su kawo mana wani kaman gida ne haka, something like this. Za su kawo mana shi a ciki. Za mu ga wasu kalmomi haka kamar alal misali 1 2 3 4